tambayoyi ma da daura yake fa ba malami bane, bari mu ga muku. Ba fa tambayan nan da yake ansa a gidan rediyo fa ba wai jama'a bace take aiko takardar, shi yake tambayar sa, shi yake ba kansa amsa. Wallahi shi yake na rubuta sai ce a'a ai sai ki tsaya, ai kwana zauna da shi salamatu, shi zai zauna ce wata mata daga wannan ta ce mijina ya karantowa fa, to ai shi zai rubuta takardar sai ba mai karantowar daga gida, tambayar da ya san ya santa. kun taɓa da shi a studio ne? Sai a studio na zo da an gaya miki daga gida zai rubuta abinsa da daddare, wani yana tambaya wai ni ne malami ne ka ba, sai tambayar da ya sani sai kuma ya ba kansa ansa. In ya rubuta daman tambayar da ya sa amsar ta sai ya rubuto takarda kamar 50, saboda duk gari a ɗauka ce kowace tambaya da ya bin to daman shi ne ba wani wanda ya rubuto. In gaskiya ne ku haɗa shi live, ku buɗe mana mu mai tambaya yanzu amsa. Na sha mai tambaya ta ƙure shi daurawan ya taba wata magana, gani gashi a Makka, ga Nazifi Inuwa yana zaune, ga ɗana Nafi yana zaune, ga malam Abba Koki, muka magana muka cewa wannan garin wata rana an zo rushe Ka'aba, amma Abraham da ya tawar da mutum 100 da 20 da 4,000 ya zo rushe Ka'aba da dokuna suka shigo garin. Saboda haka aka yi kaza ce da Allah malam saurara ku rika karatun da za a yadda. A wannan lokacin yana mutum 100 da 20 da 4,000 duwatsu, ba hanya, ba abincin doki, ina ruwan da za su yi hanya, suka shigo wannan garin 100 ba malam da 20 da 4,000 aka shigo da wata ƙasar zuwa nan. Billahi da Allahu ya tunja ai abin da yasa sai koyi cin wato ba ikon Allah bane, ci a karatu ne. Sai ga ga mana da aka samu mutanen ba daidai bane ka rika karatun da ba gaskiya bane. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda cika alƙawarin sa ya zauna kwanansa 3 a tsaye yana jiran wani ba Yahude da suka yi alƙawari da annabi zai zo. Annabi ya tafi a gida sai da ya kwana 3 da Yahudan bai zo sannan annabi ya tafi. Aina annabi yake sallah, aina annabi yake cin abinci, na yake kamai matan sannan suka dawo. Zan ji ne irin na daurawa taɓa gaya mana cewar sayyidina Usman ya sha wata madara ta Baitul Mali bai sani ba. Aka tambaye shi aka ce ya amirul mu'minin, wannan madara da ka shafa ta Baitul Mali ce. Sai da Usman ya shaƙe wuyansa, ya shaƙe sai da amayota.